ko Ahmad Ali ne mai gidana. Ba a kushe gwanina ni ko safiya sai na fada ko kumurtin Ali Nuhu ne ko barin sakewa mun fada babban gari namu ne. Nura Imam Ali ne jarumina ni ma Rashida Ali ne mai hadisi lohoshin dan jani gwanina. Balan Ali Nuhu na gaishe ka sarki. Ni Sadiya Gele dan jani sarki. Na faɗa musu ni baballe zancen ki ai haka ne. Ko barin sakewa mun faɗa babban gari namu ne. Rukayya da wayya na gaishe ka sarki. Ali dadi na bayan ka sarki. Cewar fati dan jane ka fi sarki. Ni Lawala Ahmad na ce musu zancen ki haka ne. Lallai muna bayan Alinu babban gari na shi ne. Abbas Sadiq gani fati karishima mai gaskiya dan jane malamina. Shaba na ce muku sarki Ali Nuhu ne. Lallai muna bayan Ali Nuhu babban gari na shi ne. Ni Abbaruda ni komai shinko